abin da ya faru tsakanin Niger da Nigeria lokaci ya yi taliban ilimi da malamai su roki Allah su nemi hanyar da za a hada kai a kawo shawara wurin da za a samu zaman lafiya. Amma kowane mutum sa baki ya fada abin da yake so to ba zai haife da mai ido ba. Kuma mafi yawan da suke sa ba Allah na gabansu ba, ana so a yi na ce ya iya ko yana kare kasansa da wani da neman suna da wani shirmai mara bana. Babu shakka shugaban Niger mutum ne wanda ya yi bayana abin da ke damusu kuma ya waye kan al'umma abin da suke ciki na abin da France ke masu da legiman da ake ya faɗa ya abin da ya sani kuma soja ne ya san abin da yake yi. Nafsu wannan lokacin mai girma ribado shi ma babba ne na jami'ansa ya san me yake yi shi kuma ya faɗa iya gurgudunsu to a kyale su a samu mutane su taimake su a gyara abin da yake akwai saboda abin da ya hada mu Niger da Nigeria fi karfin ciki da uwa da shi na jini farko na biyu kuma akwai ma na jini to na kira yanwa masu neman shishiki su buga kirji cewa shi dan Niger ko mu ci buga kirji ce shi dan Nigeria ne wannan siffa nifaka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi da uha fa innaha mujida kabiranci da ni dan Niger ko dan Nigeria ne. Manzo Allah ya ce a bari doyi ke yi karau ne buga kirji ringa wadannan abubuwa saboda ana demokarci ko ya shiga ciki. A yi hankuri a yi addu'a a juna a hada kasan ko da akwai laifuka mu kar mu yadda mu da muke ake mallakan mu a zo mu ta rigima mu ke har adawa ya zama tsakanin 'yan Najeriya da kuma 'yan Nijar ta adawa ba bambanci a tsakanin mu ba kabilanci kuma bai kamata ba bakarin bala'i ba kawo kabilanci a tsakanin Nijar da Nigeria da ma sauran garuruka da suke tare Benin, Togo, Ghana a ji tsoron Allah. Ina kira wanda za su yi magana wanda suna ganin har a tawon su malamai suka ba su ji tsoron Allah a roƙon Allah kuma doki mataki yadda za a gyara. Ma kabilanci wuta ne, kabilanci siffar nifaka ne, kabilanci rashin hankali ne. Ni nawa ne kaza ba nawa ne kaza shara bai yarda da shi ba, babu hankali a ciki. Ba ku a gani kullum Amerika tana tsaye mutane ya ba su abin da takardar zama a Amerika. Mu da muke a jini da ya muna zaman riyawa wannan ya ce wannan dan Nigeria wannan ci dan Niger ne. Ina roko yan wa dubi Allah ka dubi mu a dubi Allah a hada kai a daina magana zai kawo fitina, a daina magana zai kawo bala'i. Shugabanninmu suna tattauna za su tattauna. Ka gan shugaban Niger da ya faɗa magana akwai abin da ya dogara ne. Shi kuma mai girma ribado ya faɗa abin da ya sani kuma shi mai bada misali ce duk a ji a gan wurin to lallai shi zamu shiga tsakanin su fahimci juna su gyara. An ba ruwanmu da kurakuren da suka yi dole na taka a yi masa nasiya musamman ya su masa nasiya da shugaban Nigeria ya yi laifi akwai wanda za su masa nasiya amma kowane mutum isa baki wanda isa wanda bai isa ba su sa baki su ringa sa baki har a zaga wannan na gan kure ne kuma dan girman Allah ya kokara gan cewa an kauce wannan hanya lokaci yayi. Muna kira ga yan waya ina kira shugaban Niger matsayin da Allah ya bashi na sani ya kamata da fitinan da ya sani na zancen France ya taimaka yan wasa na gira da basira da shawara har Allah ya kawo kare gashi. Kuma muna gaya su manyan shugaban kasa da mai girman ribado a tsaya a kalli abubuwan da suke faɗa shagin za a iya bibiya a gyara wannan abu ba haka ba. Kasashen turawa na ba so mu suke ba ko yana ka ga da suke ba so mu suke ba za su cuce mu ne su hada adawa tsakanin mu ta kashe juna ba gairi ba dalili. Ina fata na kira ɗaliban ilimi da malamai da 'yan wa baki daya a daina wannan zancen bai kamata ba. Da an ji cewa an yi zanga-zanga shi wata ta bugun mu wata almajira ta mai hankali ta ce ba wani zanga-zangan da aka yi fitina ce na kulle-kulle da ake so a hada kasan. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya hada kasan mu, Allah ya hada imanin mu
Allah ya ba mu zaman lafiya duniya da lahira. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.